Allah tambaya ce da ni. To Allah isa na sani. Corona virus. Kaga kifta wuta ne. Corona. Ya ban ma san me corona ba. Baka santa ba? Al'umma wai sun ce doguwa ce baka siririya. Wallahi ina ganin ka san na san kunni kamar da ita. To fitowa da ne yau. Ka san Allah ko ani ko ita. Mota ce fa Corolla, mota ce Corolla Toyota. Cuta ce Corolla an ce doguwa, wasu sun ce doguwa ce siririya. Kamar ku daya. A tsaya malam, ba a wasa da kai. Kashe ka. A haba, ya ka samu wannan abun kamar wani kabewa kotu. Ba Allah saurara. Kafin kashe ka. Bai Allah. Jihadi da fito yi. Kin gani? To na yi wankan tsarki na fito. Ko dai a ni ko a coronavirus. Bai wa Allah, ka zai ta rikici gaba daya. Kowa ya gudu. Coronavirus ta